sirrin da fa'ina, ya mai gida sirrin da fa'ina. Ya assalamu gwani kyauta, masani na dukkan aliyata, ya yi halitta domin bauta, ba dan sai masa komai ba dan mai gida. Allah salati kuma dunka, daɗawa annaba zaɓanka, wannan da yake kishinka, mai martaba a makamin ka ne mai gida. Mai gida auliya watilas na saka ku, dan ni ina kuma kishinku, da sahabu san ba na barinku, makiyanku ya shiga cikin uku don bai ba. Shewana Tijjani waliyullah, dan uwansa jiya ne ba zalla, barhama mun maka madalla, maula ya sidi jika ne gun mai gida. Ya mai gida sandon ka mai babbar aniya, dan Usman autan ajiya, na jinjina mai sumagiya, a karamun nasu gana da guri a gun mai gida. Ya faɗi ma bintu Batulu, mai son kushi ke da dalilu, san kushi yake kau da jalalu, a rike ku an rike abdalu ya mai gida. Mai gida na yi sallama a cikin nutsuwa, kun mai gidan da ya zarce hawa, ya fi Musa kogun sanuwa, ya zarce duk wanda ba ilahu ba mai gida. Kuka nake mahabuballa, a gaban ka share mun kwalla, dan kayi na ce madalla, ƙari nake so da kai mu mai gida. Mai gida ka zarta Yusuf gwan kyawu, kyan murmushi sai misbahu, wallahi ko jalla ilahu, sai dai ku ake bautarsa a mai gida. An ambace kan gigice, wani bin a ganne na zance, wasu na faɗa na fahaukace, duk da na nan kanadiyar layi ne mai gida. Mai gida a rike ku ne babban riba, a sake ku wannan bayo ba, ambatan ku yanzu maka sa gaba, da ku taimake mu muna kishin ku ne mai gida. An ka taho da yawan zunubi, duka kama Mahamuda annabi, shi ne mawankar duka zunubi, rahmatullahi ake ta kiransa shi mai gida. Mai gida shi ne ya je har fadarsa, son ya magana a makamansa, babu sauti bare ka ji muryarsa, kusancinsa kun san ba wasa ya mai gida. Zan ambace ka sirrin fatahi, ɗagon sharif baba fatihi, halifa nake neman fatahi, madinar ka in zo in yi ziyara mai gida. Mai gida ba na ganin komai Ahmad, a ɗayan takarka gwani wahid, lale ya gwarzo fa da Khalid, sosan kasa arna suka gazzagata mai gida.
duk inda zani cikin nutsuwa zan ambace ka gwanin haduwa, ban fargaba ko in kaduwa tunda na kira ka muradin zuciya mai gida. Mai gida, to mai gida ga burina, kai man kamar dan wasu mana, juriya da haƙuri da amana, mahassada kar su ga ƙarshe na ya mai gida. Na rayu ban san kowa ba sai da kaunar kafarin duba, ba na sha'ani in ba kai ba, ka zamo dukan sha'anin mu kana ciki mai gida. Mai gida, na ji Allah ya shaide ka, ceto gaba ɗaya ya baka, wa ma'ar sallah ya ce maka duk rahama kai ne rahamar mu mai gida. Ka san fa ban san komai ba, ya zan faɗe ka farin duba, girman ka ba ƙarami ne ba, in kuskure na yi sai a yafe mai gida. Mai gida, nan zan tsaya ba gajiya ba, magaji na dan wasu mamba ba, fatihu ne ya buje ta ba, wasalam alaikum sannu masoya mai gida. Domin ƙarin bayani ku buga nambar waya 081 37 16 6191 ko 080 30 74 46 44. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.